lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Ya Allah sarki wanda ya kage halitta, ya nemo masa ya yi jiki har fata. Ko bayi na gani dole ya zama furta, kai ne wahadahu mu mun san kai Allah ne ba kowa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Ka ƙara salatin ka goma haɗe mafakar mu, wadansu rasha kallo mai hannun cetar mu. A ya aikin da da mun kawo kokanmu, Allahu ganin kamar iya kadarin da baka yi wa kowa ba. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. A yanzu wata jani na ga irin lamarinku, da jilani dan umar Ahmadin na biku, da maula ya da kai ka ɗauko ta a gidanku. Sharibi rado ne ai ma'ana ta tsatsan biyan kanawa. A kalamun nasi yau na zo gaishe ka, wannan yaron ne Fatihu mai kaunar ka, mai lakabi da magajin ka Fatihun albarka. Ga kai na doki kai ka aminta da ni maulai na kowa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Ya fada wake ba da sirrin nan na gidanku, wanda kike baiwa mazaje ga faɗiyanku. Kina raba komai shi yasa da fake da bazarku, dan Zainabul Kubra masu jinin annabta jarumawa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Ina boko sallama mutanen gwamba salamu, alaikar ke ta faɗi ba amsa mai ne ku. Yau dai a garin ku muke muna so kar ku sake ku, ai kun cika gwambawa ɗebar fara ina da ɗan girmamawa. A yanzu ina da shiri zan shiga gidan karamci, gidan hajiya mama wanda suke da mutunci. Ina karo dajiya abun kuma su mutunci. Allah ya ji ga hajiya mama ya kai rahama kabarin da ta kowa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Sannan ga mamar ku Sadiya ni na gode, irin kyauta da kike mun daga ranar Monday. Kin nuna mun soyayya dole na ce na gode. Ki gyara kukana Allah biya kike san kin gadar kowa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Alƙawarin da kika yi yaushe ne kika sauke, na baiwa sharidi ya ba nauyin nan kin sauke. Da sidiya na nan da hajiya mutuwa kika ɗauke, da za su ga ranar nan da murna ta so ta zai kowa. Amma aiki ne tare da su za a yi ku biyo ni, da ranar kunga karamci za ta zamo aiki. Duk wanda yake da idan kallo zai ba ku bayani, ya ce ya gansu kuma sun ci ado ta makar ba za a kushewa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Yan mama tana jin sai da tamkar mahaifiyar shi, dan kowa ya masani tana gantsar kaunar shi. Komai ke damunsa nan zai kai kokai shi, ta ce masa ya haƙuri kawai rike Ahmad ka gagar kowa. Lallai mun gode wajen da masu karanci gwamba. Ayan mama dan ku gane Sadiya ta ɗauke shi, gurin bakaramci dan guji ita ta gaje shi. Da ba dan ba sirrin zalin faɗi shi, bara da in yi shiru dan sai ne kar da na zambarawa. Wana ji gombawa ko kan mu ga shaida, inda ga wani Mahamudu ne
tabbas na buga kula da ita tabbas zuciya ma ta shaida ba kwara buwa ba da shi lallai shaidar nan ta sarci ta kowa lallai mun gode wancan da masu karamci gwamba abun mamakin ma sai ka je ka gani suna da rashin bako inda ya masoyi ne waje tabbas ku gani labarin kwa gani idan na boye wani abu gurin su kuma abu a gwambawa lallai mun gode wancan da masu karamci gwamba suna son an karamin nasu ba alama bakarmu manyan su da yaran su suna so har kaso mu da mata da maza suna ta zuwa gaishe mu wasu suna sun gamu suna koka su tuna gona to tabbas ba shiga mana a cikin shanunku ba wani abu bane ku sani soyayyar annabi mu mun ku shi ne taken mu kuma yan ku sani ma'ana mu ne fakanawa lallai mun gode wancan masu karanci gwamba ina kaga alhaji musa dole na zan gaishe ka dan a cikin lamarin mu dole na ce zan barka da duk yan uwa masoya duk na sa albarka kai har da abokina mai annabi cikin tafiyar zari'awa lallai mun gode wancan da masu karanci dadin dan wasu wani Khalifa Babiyoni yaya gun Hassani inda kun yarda da ni to ku daga mana hannu ku yi mana addu'a ni zan ce amin da mai baiwa